a tare. Soyayya ta gasken gaske kan gaskiya ake so a gina. Kun ga Tasi'u da Na'ima soyayyar su babu iyana. Rabbana ne ya haɗa su da gaskiya suke son juna. Ki gani ya kau da idansa hannu ba zai tare rana ba. Tasi'u da Na'ima soyayyar kuna burge ni, bai san ganin Laila Majnun ya zo ya gan su gasa a tare. Kalli Tasi'u da fulawa hannunsa za ya bai wa Na'ima. In biya sarautar mata ka kira ta babu mai canza ma. Ta ji ta gani ta yarda komai kake fiɗa za ta yi ma. Yarima ka yi sa'ar mata ko makiya ba sa kushe ba. Tasi'u da Na'ima soyayyar kuna burge ni, bai san ganin Laila Majnun ya zo ya gan su gasa a tare. Na'ima gimbiyar 'yan mata wallahi kin yi babban dace. Kin samu santalin ɗan yaro ki kula kar ayi miki kwace. Na san halinsa ba shi da rowa komai sai miki a wadace. Allah ya kai mu dan auren ku rawa ba zan ki in taka ba. Tasi'u da Na'ima soyayyar kuna burge ni, bai san ganin Laila Majnun ya zo ya gan su gasa a tare. Tasi'u da Na'ima soyayyar kuna burge ni, bai san ganin Laila Majnun ya zo ya gan su gasa a tare. Juma'ar da za ta yi kyawu daga Laraba ake gane ta. Tunda mun kaje saukar Ƙur'ani na gane ba ta da wauta. Kwarai Na'ima kin samo shaida cikin gidan ku har da makota. Baki da baki mun kai magana, Tasi'u ne kawai zaɓinta. Tasi'u da Na'ima soyayyar kuna burge ni, bai san ganin Laila Majnun ya zo ya gan su gasa a tare. Ni Kabir M Sani na ce Allah ya bar masoya tare. Abadan da'iman kar su rabe ko mutuwa ta zo su yi tare. Buwar masoya zafin sa'arai tamkar wutar da babu kirare. Na yi na ji kuma na gamsu tabo na zuci bai goge ba. Tasi'u da Na'ima soyayyar kuna burge ni, bai san ganin Laila Majnun ya zo ya gan su gasa a tare. Na'ima Tasi'u sai ku rike alƙawari na so ba wasa. Tunda dai kuna san junan ku da gaske kar ku yo sa'insa. Allah ya kai mu ranar aure dangi su sha rawar makosa. Ko na zo da 'yar ganga ta baiti ba zan ki in jera ba. Tasi'u da Na'ima soyayyar kuna burge ni, bai san